Shararre fitacce kuma jarumi Bashir aka fi sani watakan Hamisu Breaker mawaƙi mai guda da tilo wanda ke taka rawar gani a faɗin Najeriya, wanda idan ya fita muku da waƙa kuna jin ta kuna jin daɗin ta kuma kuna matuƙar yaba da ita. Haku kamar jin daɗi, na gode sosai masa fitaccen mawaƙi mai suna Hamisu Breaker wanda kuke bibiyar wannan fasiyar channel ɗin albarka da take kama ku dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. To ɗan uwa kasance ba kuma bacin bibiyar channel ɗin zan so da kadan namun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararwa domin hakan ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda channel ɗin take kokari wajen ganin ta kawo take kokari wajen ganin ta sanar da wasu ta inganta da wasu aikin. To muna ƙara masa godiya wanda suke bibiyar channel ɗin wasu ke bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Mun gode sosai za shi bidiyon mu ƙara kasancewa da kowane sabon bidiyon kuma a cikin channel ɗin ya buka wanda take kawo muku dukkan wasu aika iri daban-daban. Mun gode sosai za shi da ziyartar madaukai a cikin wannan channel ɗin ya albarka wadda take kawo muku dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban. Muna ƙara masa godiya wanda suke bibiyar wannan channel ɗin kuma suke ƙara danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alama ƙararwa. Mun gode sosai mata. Shararre fitacce kuma jarumi Bashir aka fi sani watakan Hamisu Breaker mawaƙi mai guda da tilo wanda ke taka rawar gani a faɗin Najeriya, wanda idan ya fita muku da waƙa kuna jin ta kuna jin daɗin ta kuma kuna matuƙar yaba da ita. Haku kamar jin daɗi, na gode sosai masa fitaccen mawaƙi mai suna Hamisu Breaker wanda kuke bibiyar wannan fasiyar channel ɗin albarka da take kama ku dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. To ɗan uwa kasance ba kuma bacin bibiyar channel ɗin zan so da kadan namun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararwa domin hakan ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda channel ɗin take kokari wajen ganin ta kawo take kokari wajen ganin ta sanar da wasu ta inganta da wasu aikin. To muna ƙara masa godiya wanda suke bibiyar channel ɗin wasu ke bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Mun gode sosai za shi bidiyon mu ƙara kasancewa da kowane sabon bidiyon kuma a cikin channel ɗin ya buka wanda take kawo muku dukkan wasu aika iri daban-daban. Mun gode sosai za shi da ziyartar madaukai a cikin wannan channel ɗin ya albarka wadda take kawo muku dukkan wasu fitattun aika iri daban-daban. Muna ƙara masa godiya wanda suke bibiyar wannan channel ɗin kuma suke ƙara danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararwa. Mun gode sosai mata da wannan fasiyar channel ɗin ya albarka wadda take kawo muku dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. To ɗan uwa kasance ba kuma bacin bibiyar channel ɗin zan so da kadan namun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararwa domin hakan ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda channel ɗin take kokari wajen ganin ta kawo take kokari wajen ganin ta sanar da wasu ta inganta da wasu aikin. To muna ƙara masa godiya wanda suke bibiyar channel ɗin wasu ke bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Mun gode sosai za shi bidiyon mu ƙara kasancewa da kowane sabon bidiyon kuma a cikin channel ɗin ya buka wanda take kawo muku dukkan wasu aika iri daban-daban. Mun gode sosai za shi da ziyartar madaukai a cikin wannan channel.